Baby ya garin ne. Lafiya kalau wallahi kake gaskiya. Kwana biyu. Na kira ki a waya ba ki san daga. Baka kiran bare waya ta kunne. Okay to ba mu tsaya ba ma wannan ba wai me yasa kwana biyu muna waya dan I love you. Wannan ba ki ba. Ka doni ikon Allah. Ka gaskiya tun da zo kofar gidan nan in baki ce min I love you ba gaskiya kuka zan kuma wallahi ba sai kin ce min I love you wallahi. Ai ko za ka mutu. Ni wallahi gaskiya sai kin ce min. Za ka mutu sharan gurin kuwa. Yanzu ba ki faɗan ba. Wadan ba yan banki ne. Lalle ma wannan. Assalamu alaikum. Amin alaikum. Shiga gida. Hey! Bawan Allah. I love you. Ban gane I love you. A'a ba bukatar ka a ce ma I love you ba. I love you. Hey! Za ka ci ubanka. Ya kuri dan. Irin ku ne masu bin ƴaƴan mutane kofar gida kuna lalata su kana wani sai ta ce ma I love you. Ka ci uwa ka kai da I love you. Ko haka nace in ba ta ce min I love you ba sai na. To ai shine ni na ce ma I love you na canje ta. Allah wallahi talla ubanka zaka ci. Na rantsi da Allah sai kayi kuka. Inna lillahi wa inna ilaihi